Ya ne soja? Me ya kawo ka ne? Kai ma kana da muradi ne? Kai soja! Kai! Me wani kai soja! Kai! Ka manta ko? Kan daga kisan da aka yi a nan? Lalle ban wannan. Kan daga duk wani kisa da za ku yi a bai za! Kaka, jiya akwai tambayar da ka yi min. Na yi ma ƙarya. Ban gaya ma gaskiya ba. Maganar ɗanka. Ga waɗanda suka kashe shi can. Da safe a gaban idanuna suka kashe shi. Na gansu da idanuna. Kai haƙuri kaka. Ka yafe min. Na yi kuskure da ban shege ka ba wancan ranar. To yau ka ta maka. Shege ni. Zan shege shi. Shege shin mana. Ya fi shekara 70 yana shirye domin mutuwa akan wannan ƙasa. A yau ne hakan zai gagara? Sheke shin! Sheke shi man!